hakuri ke tafakuri ya sa alkaulai baya matattarar sirri ina san ka so tsantsa ina fariya ba da hakuri banza shi ke gana banza mu ba banza ne ba soyayya sai ga gidan masoya mu masoya ne ya siyo shagaman mu za ya gamu ne ina jijin kina yana mun karta ne ruhi yana fuskar jasadin da bai zo gurin ba bai kai mutum ne ga amsa tana tambaya kaya karatun kurma yake ne masoya ai soyayya mu muta soyayya masoya kaga za ka iya karbi mu ba mu kira ka ba ina ni wa matar ne ta yi shemu alillahi ni soyayya cikin ruhin dan usmanullahi wata rana komai zai zama habibullahi tunda nan da mu ne mi abin da ba kuskure ba idan na yi kuka an zahiri na ina ba ni sai na ga sara zumi suna zuwa dab da ni idan na yi kuka na gama sai su ba ni magani sai na neme suna rasa ban san inda su kai ba da raban yayi jabin ayaye mana shi ko idayar cikin sama mu ji kamshi tunda baya ke baya bayan karatun sharhi kai rabu ke ba abdu ba ya abdu ba wani karatun yayi wa kwakwalwa girma sama ta kalli kasa kasa ta kalli sama masana bayyace mana mu ji dama kuma karatun ya muku nauyi ba mu sani ba hakika dan hanci ne maula ya sayi hujja ya kora ma dubi ya fahimci shi ne gaja dan faila soyayya ta fi ibada babu jayin ja ai soyayya ba ganin aibin da ba aibu ba ruwan kaunar kashe ya zuba duniya da lahira sabarin shawa su kunya adan usman ya bayyana mana shehu shi daya a ce a so shi a kaunace shi ba yi jabi ba kura ta gama kawon doki ta ce gana ma wannan shi ne tsakanin mu da ku dan haɗa ma ku bushe ku sama abin da kuke nema idan kun ke za ku yi ladama ba ku gan shi ba shin ya suna ne ba kamar ruhi yake ba yadda gani ba zai gan shi cif da cif ba ina sani ya san ka riskuwa ba ta risku ba wasu bangijin kano ko ba su bi ka ba lalacewa ce take sakakin wasu ya bara ba a karatun hakika shi ne Allah sama ita ma saman na san tana da saman sama mu dai masoya ne ku gabara mai kiya kuma ya su baitin karshe na faɗa musu na kane ni fa iya masoya kawai nake gayyata ne makiya sai da ku mutu dan mun gane ku ne banza shi ke kiran banza sanda banza yayi wasu da su ba salamun alaikum wasai kuma salamun alaikum ya siran ba salamun alaikum sanin nan gaba salamun alaikum mai ba wanda bai zo ba salamun alaikum mai gidan nan usmanu salamun alaikum shawara sannu salamun alaikum mai ba kaunu salamun alaikum cikin da ba ba asbil mai min wasbil baki asbil kadim la wasbil baki subhanahu ya bazu mai wadau bal sallallahu alaihi wa sallam bita sabtu innani maghlubun wal tabul kabili masubu nasiri ya nasiru gadadu inna kal kadiru ariyana inna kal muridu wala yakunu ghayru matridu arilu bayna kayfa tagarul murid kayfa tanzil ma da yurid litabtaki min al aduina rukuzu innahu yadidina la tabgiya min asari lada faqad bagawa admana dinada abuna karam amdarna alayhi madrusun wa umaladai wa tuli suli wa zidni kira wa tul madal usul mila manjalil mazal wa sanada nabri amrin daud samada asara nasaran kariban ya gafi kulai da wala abdu azam gafi matinu ika sadai to isma kunu abisu baidan dari andai ban da muku shayan walau kabiban la ilma la mala wala jala wala hawla wala quwwata li abdu wala matinu anta alladhi tasma'u ma akunu كل الذي طلبت منك أجل بينما أكرت لم تأجل يا رب بالماء تم أسرع ومن الذي قربه والنصر ريب سليا على المقتري والي وصاحبي لا براري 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 يا بابا من يا سبحان الله تسيا يا رشيد